Ya siraɗin tami al'asikam ya munta ilmu mun tuba. Haƙƙin latita da jalla ya saka fulkama muna duba. Ha'un wa mimun wa nunin ya dalin azizin ayo duba. Harisin ya alaikum ya izin ya mai cikar haiba. Shahidin ya sharifin ya haƙƙun ya azharin launi. Aminin ya habibin ya nurin ya sayyidul kauni. Mubinin ya mubarrin ya mudin ya anjalal aini. Bashirin ya nasirin so izin sofar la'adinani. Salamu alaika haqqal haqa'iqi ya suturar bayi. Salamu alaika ya isal arabi mai san ka to yayi. Salamu alaika ya abdullahi abin so abin koyi. Salamu alaika wanda da kai aka kayi komai yake juyi. Salamu alaika ya sanadin haske da komai yake soyi. Salamu alaika ya tajil izzi wadata ta duk bayi. Salamu alaika ya ikon Allah mai dauke duk nauyi. Salamu alaika indararin rama da kai ne muke koyi. Haqqal haqa'iqi ya manzan Allah cikar daga alfarma. Faɗa har yau wallahi ba san ina yake ba. Abun da ke nufi kadari shine mashigar da babu fita. Harafin sunan Habibu Ha'un Hamdi ainan suke ta fita. Laula ka cikar amincin sofa ce da nufin ka ai ta fita. Tajalli as-sakalai da duba a cancanta sirrin haƙƙin lati daga jalla ba a gane buwayarka. Sai an ji kamar ana nan sai a ji babu ana ta dubanka. Abun shi ne abun waya ruhi ya fashe a nemanka. Zuciya na kai wa duka jiki sako da jini su ma ɗauka. Azalin la'abadi in ka nufa a cikin yanayin mu ɗan jika. Ka sa hannunka ya abalal abadai yayin hijabanka. Aji da gani yana daɗa duba ba a ganin misalinka. Buwaya ta game komai ta lashe ba a riskarka. Karatun ba a ɗauka ko yanayi na tafakuri naka. Wallahi ba a gane ina kake ko sani ko bayaninka. Siraɗi ta mi al'askan hakika na buwayarka. Shi mai wani irin mukami ne hasken shi bai kyala komai ba. Halarar Allah ilahi ya ce ta yi furuzi cikin ɗaya ba. Motsinsa shi ne ya bayyana alƙadarin makani mafi haiba. Ahmad mimun da ummi mun dalin bai rage ɗaya ba. Cikin Allah ake sha'ani magana ce mai wuyar ɗauka. Kadarin da ake faɗa har yau wallahi ba san ina yake ba. Ba a gano ba a karanta ko bayani da siffofi. Ba sanin babu inda yake sai biyawa da harafofi. Ba misalin akwai ina yake shi ya wanzar da ƙofofi. Wallahi kake ta duka tunanin mai tunawa ya kafi. Sai dai mu ce da mun tuba a duba aikin hannunka. Kofar sirri da dafi nan na tsaya a nan za a mun nima. Kofar halara ta Allah da annabi nan ne ake nema. Ke ce kika zama kullum ke kika zama shiga ta alfarma. Ki karbi yaban ki nuna dan abban ki asa da momoma. Ya umma ki ce jazakallahu tarakkin kina buwayarki. Allah asa
Shak Tijjani da Shehu Barham waliyinka. Aikin Allah fa sai Allah bayi da kyawa tarato dai wane mutum annabin Allah karshen batu mai gidan daidai. Fagaral wara man ba usiri mun sallama tun alastin dai iko ake muku bayani mai wala saufa mai minka ya daidai. Komai kace ka rage taku ɗaya bayana ba a tattaka. Kadarin da ake faɗa har yau wallahi ba san ina yake ba. Sai an je sai a gane san ba a je ba ka gure nisa. Kana ta tasarrafin ka cikin kudura kuma ga kanan a kusa. A ganka nan a ganka a can a cikin luwanar ka ko a bisa. Gidanmu da kai samanmu da kai a ƙasanmu da kai wajen hafsa. Masha Allahu kai sha'aninka ilahu ya baka kulli duka. Madalla dai da kai ya amjad sannu sarki uban girma. Sammai da kasai insu da jinni da wabu shajarun na amsuma. Ashamsu kamarin nujumu jabal malakai ni dukkan su ai suma. Tu kai ne kake raba musu madadi ban ji wani ya iya nan ma. Hasken ka ne ke ta jalli fil kullil wara ya abul haka. Shi dai rasulil ilahil wahid dai mutum ne amma na daban. Halitta mai gida dai ne mara kishiya na daban a daban. Allah shi ne wakilin Ahmad har gaban gaban har abadan. Komai na ce ya wuce haka ban ce har gaban har a gaban. Ban bashi siffa ta Allah shi bawansa ne tun a hasken ka. Hakika ka zamo mana jari ka zama da ka wucoci. Abin san masu nema masu yaban sun sauke hajoji. Abunmu da dama kai ne al'arabi ta hamiyu ya haji. Sanin kai na wuya izil arabi nasara ta hujjoji. Kadarin ka ba za a gane ba har abadan ko nubuwar ka. Karshen samu so manzan Allah shine cikar dace. Sallar kauna mu nuna ko yaushe mu zamo cikin zace. An fito da yawan salatin annabi ta yabo mu ma zauce. Mu kasance mu a kowane tayan za mu faɗa mu mauce. Mu zamo dun babu mu sai shi alaihi salatu sirrinka. Ka san madadin da ke raina ya buga bukatata. Mu sake zuwa ziyarar ruhi kai ya bida a gaggauta. Idan mutuwa ta zo mana ya mamu daga zo ka sassauta. Ka yi mana tallafin 'ya'ya da uwa da miji a rangonta. Don girman sayyada ya faɗi mu dan hakikar buwayarka. Kadarin da ake faɗa har yau wallahi ba san ina yake ba. Ya annabi ga masoyi mai hidima a gare ka ya tuba. Dan shi a cikin ka yayi fana'i ya mamu da aiduba. A ƙara daga shi ya manzan Allah a zane shi ya abba. Ka tallafi duk iyalai nasa a duba da hamun tuba. Khalifa Ibrahim mai yawan yin ziyararka. Ya abba ya muntahal ilmi duba mana aikin ka karba muna tuba. Ya safwatalla ya haska mana komai mu zamto muna duba. Ya minka ilaika ya nabi zahid ya mai kyan haiba. Ya ayyuhal mudassir manzan Allah mai san ka yayi riba. Ya ayyuhal muzammil ya al-abrar kai ne nufin duba. Ya
da ka cancanta, wadata arzikin ma'azarta nurifin nuri gatanta, wadata to zalin makusanta so muke yi mu fuskanta, wadata da fayin mahukunta taimake mu inganta, wadata shimfidar alarar mulkin risala abulbinta. Salatullah ala ahadi mumitil kauni zuljudi, salatullah ala mahi li amurka da hazil jahi, salatullah ala azali sirade tami alkali, salatullah bila adadi alaika rasuli jawadi. Kadai kace kake mahbuballa mun tuba amintacce kake ismul a'zam ban ma shariki ba, azartacce kake mu'udil a daya arzikin tuba, kadarin girman kawa ne mutum ya furta sai dai duba, afuwan rasulallah wallahi tallahi na tuba, ya rasulallah ya rasulallah. Kadarin da ake faɗa har yau wallahi ba san ina yake ba.